Masu kallo barkamu da saduwa da ku a cikin shirin fagen taurari wanda yake zo muku a wannan tasha na Alke Entertainment wanda ni Muhammad Shitu wanda kuka fi sani da Muhammad Mr. Mo yake kawo muku baki ɗaiɗai kuma kala-kala amma a masana'antar nan ta mutafin ma'ana ta Kannywood. Barka da zuwa gidan talabijin na Alke Entertainment Hajiya ko malama dadaj ma'ana don su ji daga bakin ki. Barka dai Mr. Kin zo lafiya ko? Lafiya kalau. Gashi yau kin tsinci kanki a cikin fagen taurari. Ma'ana kin zama fa tauraruwa daman dai tauraruwa ce to yanzu kin ƙara haske. Okay. Masu kallo za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ki amma a daƙiƙa ɗaya ma'ana minti da ke. To masu kallo salamu alaikum, sunana Maryam Abdulkadir wanda aka fi sani na da Maryam yar Fulani. Ni an haife ni a cikin garin Kano kuma na girma a garin Kano, daga bisani na koma jihar Gombe na je na ci gaba da karatu na. Dan takaitaccen labarin da zan iya baku kenan a yanzu. Alhamdulillah Maryam, kin ga kin ba da shi a daƙiƙa ɗayan kenan. Anya ma ku ya kai daƙiƙa ɗaya? Na ku ɗaya na gani bai kai daƙiƙa ɗaya. So alhamdulillah ma'ana dai masu kallo sun san yanzu a ce Maryam yar Fulani da muke tare da ita. Maryam yar Fulani bata faɗi mawaƙiya bane ko kuma yar fim ce? Ko wacce ce daga ciki? Duka ma tana yi. Duka fim da waka. Gaba ɗaya. So yanzu za mu taɓa ɓangaren waka. Ko gadan-gadan tunda abin da na fuskanta kamar kin yi ta tafi fina-finan yawa ko? Gaskiya ne. Yaushe Maryam yar Fulani ta fara waka za ki iya tunani sannan kuma adadin wakan Maryam yar Fulani nawa? Gaskiya na fara waka tun 2004. Na fara harkar sana'ar waka kenan. Sannan kuma na yi waƙoƙi gaskiya sun kai guda 12 wanda na shiga studio na rera ta, wanda nake da ita a ƙasa, kuma sannan ina da rubutacciya wanda ina sa ran Allah ya bani dama zan shiga studio kuma ci gaba da ayyuka da su videos ina. Duk dai masu kallo in suna bibiyan mu za su ga ayyukan Maryam yar Fulani kwanan nan ba da jimawa ba. Alhamdulillah. Wace waka wa yar Fulani ta fi karkata wajen yi? Kin san akwai wasu za ta ga wakar soyayya, wakar rigima, wakar kaza, amma ban sani ba ko akwai ma masu yin wakar kiyayya. So irin haka dai, amma ban sani ba Maryam yar Fulani wace waka ta fi yi? To a gaskiya Maryam yar Fulani dai ta fi yin waƙoƙin faɗakarwa da na soyayya da kuma duk dai wanda ya kunsa dai. Ni dai a cikin waƙoƙi na gaskiya ba na cin zarafin mutum ko aibata mutum, sai dai kawai na yi waƙa ne na faɗakarwa kawai shi na fi gaskiya. Maryam Fulani akwai waƙoƙi da ake kamar na a ce an kirawo performance da ake a wajen biki, wajen irin wannan abubuwan. Shin Maryam Fulani ta taɓa yin halartar irin wannan wajen kuma ta yi hau kan wannan katako kuke sa sai kuce filo ko? Wato stage. Wato har akwai bambanci su kenan. Ina dauka an jera katakon nan kai a ce a tattaka a aiwata. Ai sai ƙwararre ma shi yake hawan wannan wurin. Wato kan wajen nan. Tabbas. To kin taba yin irin wannan abubuwan? Gaskiya ina yi saboda ana kira na kamar na biki hakan, ana gayyata na je performing, sannan kuma show sun an gayyace ni shi ma ina zuwa yin performing gaskiya. A waje daban-daban. A wurare daban-daban. A waƙoƙin da kika yi wacce waka kika tafi kwanta miki a rai? Gaskiya duk waƙoƙi na suna kwanta min a raina. Wato duka masu daɗi ne. Gabaki ɗaya babu na zubarwa gaba ɗaya a ciki. Ni da mun ci a zubar da wata baye. Tunanin wacce ta fi? Kowace ma ta fi, sai dai a je dai a saurari wacce dai ya kamata a buga ta. Yanzu abin da ya fi kan mu karasa sauran tambayoyinmu, kamata mu tashi mu tafi mu je mu kalle ki shiga wajen da ake buga waƙoƙinmu. Idan kika je ai ma za ki rerawa a zahiri ko? A zahiri ma zan rera. To muna da masu kiɗa alke da za a kiɗa miki sai ki yi, in yaso in muka dawo studio sai mu ƙarasa hirar da zami ko? To shi ke. To yanzu mu tashi mu je mu dawo. To shi ke. Ya Allah ina maka godiya, kai ne ka bani lafiya, kai ne ka bani mai gida, kai ne ka bani ƴaƴa, kai ne ka bani baiwa. Ya Allah na gode. Papa
much, yeah. Oh, thank you, Baba. Thank you, Baba. Baba God, you too much, yeah. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Salam da Fulani, abubuwa suna yin kyau a gaskiya, amma yanzu tun da gace ga masu kallo dole ne zan baki dama ki dan rera ta gayanta, ma'ana babu kiɗa ba komai, wasu jimlar Fulani da hanci take waka nan ko da baki. To shi kenan. Ya Allah ina maka godiya, kai ne ka bani lafiya, kai ne ka bani mai gida, kai ne ka bani ƴaƴa, kai ne ka bani baiwa. Ya Allah na gode, ina maka godiya, domin kai ne Allah na, kai ne Allah mai rai. Na gode, ina maka godiya. Fulani waƙan nan kin ga an ji su kenan, kuma ni ma inda bana mura da na dan rera miki. Wanda dai ka gyara murya da kyau. Amma zan miki kawai da Allah ina maka godiya. Gaskiya ne. Ai kuma rera ba da ɗaya ne. Haka ne. Ai Fulani ke wannan alaƙaƙin san kowanne abu ana samun ƙalubale, ma'ana irin wahalhalu da aka sha. Gaskiya. Kamar in fara daga ɓangaren wahala irin ko kuma wasu abubuwa da suka ci miki tuwa ƙwarya da kika fara da su. Wanne matsatsalu kika samu kanki zama haka? To gaskiya ni dai zan iya ce na samu kalubale ban samu ba, saboda harka ce wanda ni ban samu kalubale sosai a kanta ba, don na taso a cikin gida na ga yan uwana suna yi, to kawai ni ma da na tashi kawai dorawa ne a kai. Gaskiya. Yawwa, sai kuma wayansu kalubalen da zaka sake samu tun da harkan abu ne wanda zaka dinka yi da kuɗi. Kuɗi kake sakawa amma baka san ranar da zaka samu ba, sai ran da Allah ya kaddarta cewa lokacin ka na samu zaka samu. To amma tunda kana faɗakarwa, wannan ma wani abu ne mai mahimmanci wanda kake bayarwa kuma kana samun lada. Wani alfanu kika samu a waƙaƙin da wannan waƙar da kika yi? To gaskiya kamar fans suna yawan kira ko kuma su tura min sakonni ta Facebook, WhatsApp ne, a YouTube suna min barka da ayyukan da nake yi, haka nan dai fatan alkhairi dai haka. Ni ma kuma gashi na miki fatan alheri. Gaskiya na gode. To a ƙarshe hirar mu ta gangaro ƙarshe, Fulani akwai yiwuwar sakin album ɗinki na waƙoƙi nan kusa, audio ko kuma video ko kuma me tsarin ki? Insha Allah ba da jimawa ba, da izinin Allah komai za su gan shi a cikin kankanin lokaci da izinin Allah. Yanzu a karkashin wani kamfani kike? Ina karkashin kamfanin Alkaidiya yanzu. To wajen waƙoƙin ki fa a ina da ina kike waƙoƙin ki? To a waƙoƙi na ina a cikin kamfani nan Alkhairiya, sannan kuma in ban samu dama in yi a cikin kamfani ba, su kamfani gaba ɗaya suna bani tallafin da zan je inda tun can ake yi mun wa'yansu ayyuka na wanda in DJ mu nan producer din mu kenan nan in bai samu ya shigo ya min ba, saboda ana buƙatan aiki zan iya zuwa ɗayan kamfanin studio din da nake aiki kenan. Alhamdulillah. Yanzu a ƙarshen wannan shirin muke, wanda sako zaki mika? Daga ƙarshe sakon da zan mika duk waɗanda suke kallon mu shine shi wannan masana'anta namu da muke yi, sai ka zama mai haƙuri. In ka zama mai haƙuri za ka samu duk wani abin da kake so a rayuwa, amma duk abin da ka ci a gaggauce kake son shi, to a gaskiya ba za ka kai cimma abin da kake so ka zama a rayuwa ba. Amma idan ka sa haƙuri, komai a cikin ikon Allah za ka ga yana tafiya daidai yadda ya kamata. Saboda haka waɗanda suke kasuwanci ko in ce suke sana'a irin tawa, haƙuri dai shine namu. Wani lokaci ma za a kira ka wani ba yaban ka zai ba, zagin ka zai. Amma tun da kai ka san me ya kawo ka cikin masana'anta, kar ka damu da wani tsangwama ko kuma habaicin da za a yi maka. Kawai dai ka ci gaba da yin abin da ka san cewa na alkhairi ne, har ubangiji Allah kuma ya dafa mana gaba ɗaya, kai ma wata ran ka samu abin da kake. Masu kallo, an nan kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da yar Fulani. Kun ga irin waƙoƙinta da take yi, sannan kuma tana yawan motsawa ga bukunkuna ne ko sauran tarurruka ma, kuma ga inda take aiki, ko da neman ta ake ana iya neman ta a Alkhairiya da take nan gede-gede wajen garin Lado ba, sai iya neman ta a nan, kuma insha Allah dai a nan za a same ta a takaice. Ga mai nema na a cikin wannan shirin akwai handles na da yake wucewa a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku ko a wayoyin hannunku, don haka sai ya ɗauki wannan adireshin ko ta WhatsApp number sai ya neme ni sai ya gan shi a wannan shiri. Muhammad Shitu ne ya ja daga shiri. Na gode.